lalumbo ne sadari sama taurari sharshar kwalliya wacce zan zaba yan mata lambo ne sadari sama taurari sharshar kwalliya can kina can kare ayyata lalumbo ai da gani ne ce fari sharshar mai kwalliya can kina can kare dan samari shashashar kun kyau da gani kyawawa ga kamshi na turare na zagawa wacce zama masarautar kyawawa wacce kina janka sai kun yi mini yan mata sadari sama taurari shashar kwalliya can kina can kare dan mata bai da kowa kuma ni kan ban da komai ki kaɗai na rike a raina kaunar ki nake yabawa banda kowa kuma ni kan banda komai kai kadai na rike a raina ƙaunar ka nake yabawa mata ke da ware ke ce gida da aure da haƙorin nan farare kuma ka kamshi turare sai so ke min yaba ni ma kai ne na zaɓa ƙaunar ka ba zan bari ba auren da kai da riba ƙauna ce mai haiba gani na gani ga ka a yau ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya ina zaune ana shirin za a yi mun saki yadda ba ruwa filin daga na zo na yi fita da fito yan uwa yau soke lamuni ba zancen gunaguni alƙaura kin mini yarda kin yi da ni a gaskiya albashirin ka dan uwa ya ce babu kokuwa ba ranar ta saukowa kauna zan yi da kai sahibi ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya kwankwan da kwali sarmata kwantar da hankalinki matata domin na baki dukkan yardata kwantar da hankali mai jarinta kyakkyawa kai nake so ba shakka kwankwan da kwali samata zabbari ne ni dai zabbari ne wallahi zabbari ne dan aure so mai kai mamana har ma babana ku samu da albarka dan auren yayo kwari alaka da ni da ke tana alaka da ni da kai tana ƙara yaduwa ta komai farin gani aure na ji na gani a so ba guna-guni ina son ki tuntuni soyayya da ni da kai tana ƙara yaduwa kai aure don Allah kai aure ka bar zaman gauraye jamilu ha kai faka ce ba za ka furta ba ba a ji ba za ka faɗa wa kowa ba idan ka faɗa ka karya alkawari jamilu ya kike nufi na samu kanki babu kowa sani Cabbi janni ba ni ƙaunar ɗan kowa ni ban tanka zancen samari ɗan yawa ni aure da bida wanda ki sauyi tunani aiki ya yi kyau tun da gida ya gyara sansa Allah kawo ran albashi ban jama na kula wani na kuka ɗauka a wata ɗaya in an bincika an bibbi ku da ɗaiɗai har ma'aikatan zariya har ko na fi kowa liliyo da dalilin kama kauna ce ta sani da bimauce a yanzu kwana mance daɗi har ya saba na tuna baya a yare ilalu a yare ne a
amalala. Dan yaro tashi mu je zance. A'a ni ba ni zuwa zance. Akan me baka zuwa zance. Ranar na zo zance kin ce da ni amalala. Ayare ye amalala. Ayare amalala. Ayare ye amalala. Ayare amalala.